الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا إخواني مع المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركم في السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا تدبو dari itu kesehatan negara hijrah mata Allah sallallahu alaihi wasallam dengan waktu tua berdina menerana kedai kerana aku masyarakat itu dan biar syekhara di tubuh biu aku masyarakat terus kemiladia menabur dia ke Allah jalla wa ala dia muna menawan terana dia muna menawan menawata ni berka dan kita berhubung Allah untuk diserti muna manasyi wasam mudaci bin azmun sadri wa karam sa mustadida dan aku mula roka Allah untuk bikin serki alur kamu di kelas akan alur cerwan nama jenis inam bin karacun dan moin bin sa dan aku mula Allah asin nyaman di kelas di acki ya terbaik dan gerim ketika wanam abang al-fahari di dunia muslimi cewar waktu anak kisah cewar cara dan al-Quran yang semua nama jani al-Farka saboda albarkar Allah ko ne sarki ya sanya a wannan litafi nasa mai amfani da wannan ni'ima da Allah ko ne sarki yayi mana ta hanyar nuna godiya gare shi da nuna farin ciki a cikin zukatan mu da kallafa wa kanmu wato nuna farin ciki karfin su ta hanyar yaka da ta hanyar yaka wato masu aqidu da tarbaba masu yaka ta masu yaka ba tun wato ta aqidu da ya kasu a cikin al'umma da ba su mimbari da karfafa su da ba su taimako da ba su guba da taimaka musu da fikira da taimaka musu da rubuce-rubuce wanda suke yi ta kowace fuska kuma wannan ba ya tsaya kawai a kan fuskantar masu rubutu da karatu ba da masu shiga yanar gizo-gizo da kuma daukan wato sadarwa a'a hatta ta hanyar waɗanda suke yawo a titi kuma akwai gobar da ake yakawa a tsakaninsu domin wato a raba su da Allah a raba su da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bid'a da ta zo mana ta wato da take yaduwa ta hanyar rera waƙoƙi na wato a fito da Allah da zagin Allah da kaskantar da Allah da kaskantar da sha'anin Allah da yi ma Allah ashar da sauran abubuwa waɗanda baki ga Allah da kafirci ga Allah wannan ɗaya ne cikin mazahirin waɗannan abubuwa. Akwai ɗaurin gindi a bayan wannan al'amari da ake daga waɗanda suke so su ɓata addinin musulunci a cikin al'umma irin ta domin dukkan al'ummar da ya zama to ana yaɗa ilhadi a cikinta kuma wannan ilhadi ya zama to ƙaruwa yake ba baya yake ba to haƙiƙa wannan yana daga cikin miyagun yana daga cikin munanan alamu wato alamun waɗanda suke munana na tancewar abubuwa marasa kyau za su rinka saukowa a cikin wannan al'umma. Babu shakka kuwa mu rinka ganin abubuwa na rashin jin daɗi abubuwa waɗanda suke ba masu domin muna yin abin da yake domin an bayyana a cikin al'umma a janibin Allah abubuwan da Allah baya su don haka wajibi ne a cikin wannan wata wato mu yi tawassuli ga Allah ko kin sarki ma mai mana maganin waɗannan
kowa ga wannan abin da Allah mutum sarki ya bashi na sani ya isar domin yaki da irin waɗannan miyagun aikidu yana daga cikin miyagun aikidu da ake tayar su wanda ake ƙarfafa su waɗanda suke ɗaukar bindiga domin su zartar da masifarsu da kai kunsu da tsananinsu a kan musulmi ba a kan waɗanda ba musulmi ba yau dukkan waɗanda suke ɗaukar matakin suke cewa za su yi jihadi babban hadafinsu shi ne saukar da wato tsananinsu a kan jama'ar musulmi har yanzu wannan fitina duk da an samu sauƙinta a wannan ƙasa ta mu har yanzu da sauranta kuma da sauranta a sauran ƙasashen musulmi har yanzu a somaliya wannan musifa tana a afghanistan wannan bala'i yana a syria wannan bala'i yana a yaman wannan tashin hankali yana a libya wannan tashin hankali yana sunan addini ake kashe musulmi masallata a cikin masallata da sunan cewa jihadi ne wannan kuma wannan ba jihadi ba ne ba addini ba ne ba musulunci ba ne makiya addini su ne suke amfani da waɗannan suka mayar da su wato karnukan farauta domin cimma manufarsu ta wato keta ta kawo wato tada zaune a cikin al'ummomin musulmi domin kada musulmi su mai da hankali a kan rayuwa irin ta addininsu za su san addini su gaba da da'awar addini ya ce mu wasifa cewa wannan bala'i da ya zo mana ya tsayar da da'awa ta kira da addinin musulunci a wuraren da suke da ake ta da'awa ta kira da addinin musulunci kamar kudancin ƙasar nan kamar ƙasashen wato ibo wanda ake yaɗa addinin musulunci yanzu an daina wannan da'awa domin me domin an sanya addini ya zama to abin so an sanya addinin musulunci ya zama to abin gudu an sanya wa'azi da kira da addinin musulunci ya zama to abin yaba da duk ba wani abu bane sai ta hanyar da reno wanda aka ba shi rigar addinin musulunci aka ba shi harshe irin na addinin musulunci amma ba su dusa a rusa addinin musulunci wannan musifa tana nan dole mu ci gaba da yaƙi da ita da hujja da bayyana cewa wannan duk wanda yake kira zuwa ga irin wannan aƙida ba kira yake musulunci ba sannan kuma mu ci gaba da addu'a san Allah madaukakin sarki ya mana magani duk waɗanda suke nufin al'ummar musulmi da addinin musulunci da wani sharri da wani kaidi kan Allah ya mai da kaidinsu da sharrinsu ya zuwa gare su Allah ya tsare su a cikin jikinsu Allah ya sanya dukkan tsarinsu da suke da shirinsu da suke ya zama to a kan halakar da kawo su kuma Allah mai iko ne a kan wannan mai tawassuli da wannan lokaci domin yaƙi da fuskantar wata akwai wata sunna ta daban sunna ɗaya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam masu cewa akwai wata sunna ta sanadiyya ko wata sunna wadda take wata suna wata take ba ita ce suna annabi sallallahu alaihi wasallam ba wannan harshen su ne suke fara duk mai yin suna ya san babu wata suna wanda ya fuskanta wanda ya rubuta ita kan kan illa sunnar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda littattafan suna suka kiyaye bukhari da muslim da sauran kutubu sita da al-masani da muwatta da sauran littattafan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce suna kadai ba tare da sun gane ba yaye su fahimci su san su a inda su kuma ƙarshen al'amarin ba wani abu ba ne illa ana so a samu wato karnukan siyasa ta wata ƙasa wadda take take wannan da'awa wadda ba addini ne a gabanta illa maslahata ta wato siyasarta wanda bai kamata aƙida ta koma ya zama to tana hidimar siyasar wani ba kowane ne aƙida shi za a barranta daga gare shi ba mu ba shi amma aƙida ba ana yin ta bane don siyasa yadda in siyasa ta canza sai aƙida ta canza aƙida ba ta canza domin shi ne abin da ya tabbata a cikin alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan ƙalubale da barazana su ne abin da al'ummar mu take ciki a cikin wannan ƙasa tamu da kuma a waje to in kuma muka zo a fitina bayan wannan ita ce fitinar rayuwa da fitinar rayuwa abin da ya samu kusan ya ta a daraja ta biyu domin babu fitina irin fitinar da take tafi addini fitinar addini ce fitinar da tafi komai addini da fitin fitina shi yasa a cikin addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sahabbai in sun zo tare da shi daga cikin addu'a yake cewa wala taj'al musibata na fi dinina Allah kar ka sanya masifar a cikin addini dukkan wata masifa in dai ka tsaya a kan rayuwar duniya ne da sauƙi a kan masifa ta zama zuwa a kan addini kuma abinda zai raka da Allah abin da zai raka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato babu bala'i kira ta ba
buat tiki kau yo kumba ku bada sa amma addini in ka rasa shi ka tabi rayuwa ka baki da saboda haka ita ba amma ita kanta musiba da duniya musiba ce wanda take tana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi mene musan Allah da gare shi daga fitinu wanda suke na bayyane da wanda suke akwai ba ke ka kuma na cikin fitintunu na rayuwa a cikin wannan al'umma tamu wanda an ɗauki tsawon shekaru nan ana ta bayani koyaushe bayan kowane lokaci za a nusantar da al'umma za a tabbatar a kan irin halin da al'umma take ciki na tsanani da halin da al'umma take ciki na yunwa da halin da al'umma take ciki na rashin aiki da rashin da karewar jari da karewar kasuwanci da rashin hanyoyin da mutum zai tsare mutuncinsa da ya da rashin da tsananin harkar lafiya da ya tsananta kuma ana cikin wanda ya zubo shi da cikin arziki da mummunan masifa ta yajin aikin ta da ta yajin wannan ce za ta kanta da wannan baballan tana ta zo ta biya buƙatar mutane masu yajin aiki bal al'umma talakawa su ne za su haka kuma talakawa wanda ba su da yadda za su akwai waɗanda za su iya ɗaukar mara lafiya su je su kai su wata jiha ko su je su kai su asibiti wanda yake na biyan kuɗi kuma idan an ce din ƙasa ne ka sauran ƙasashe kuna tsammani irin ƙasar Lagos irin ƙasar Benin irin ƙasar Port Harcourt irin Enugu za a rasa inda ake wankin koda a cikin asibitocin da ba na gwamnati ba inda za a iya kai mutane amma muna ba inda ake wankin koda sai asibitin Aminu Kano asibitocin gwamnati kenan inda ake wankin koda sai da shi da kuma domin babu wata masifa da za ta sauka a cikin al'umma face saboda zunubanmu na haka mutum bai zuwa ga Allah muru iyayewa daga Allah sannan na ɗauki matakai na nasiha ga wanda muka sani kan cewa za su yi wani abu na kawo sauƙi da canji a kan wannan al'amari sannan kuma kowa ya ba da gudunmawa su daidai gwargwadon ikonsa don ba aƙalla abin da za mu iya bayarwa na gudunmawa shi ne addu'a musamman a majalis irin waɗannan a kowace muna sanarwa cewa majalisi irin wannan inda ake karatun alƙur'ani majalisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa za mu tashi aya ta 87 da biyar insha Allah a wannan shekara a cikin wannan sura mai albarka kuma da ita za mu fara yanzu insha Allah ta'ala Allah ya buɗe dukkan mu ba mu da ikkar alƙur'ani ko bi shi ranni sabri ko bi sabri amri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا za su tambaye ka a kan abuwa shi ne rai kuli ruhu min amri rabbi ce ne shi rai yana daga lamarin ubangiji na wa ma utitu min al-ilmi illa qalila ba a ba ku ba na daga ilimi face abu wanda yake ɗan kaɗan ba su yi alaƙa da ke tsakaninsu akwai alaƙa tsakanin Qurayshawa da mutanen Yemen sun babu wani fitaccen ɗan kasuwa daga Quraysh face yana da aboki daga cikin mutanen Madina wanda idan ya je wajen idan ya je Madina a hanyarsa na zuwa kasuwancinsa zuwa ƙasar Sham ko dawowa yakan sauka a wajensa to saboda haka akwai sila tsakaninsu yau sai Quraysh suka ce ku gaya mana wani abu suka tambayi Yahudawan Madina ku gaya mana wani abu wanda za mu tambayi Muhammad wanda yake bai sani ba wanda za mu yi maganinsa domin ya zo mana da abin da ya fi ƙarfinmu mun rasa yadda za mu yi shi sai Yahudu suka ce musu ku tambaye shi a kan ruhi a kan abuwa rai wanda da shi ne wato jukkuna suke rayuwa suka tambayi manzon Allah
sun haji da musu cewa yahudu ne suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin madina a wata go a cikin wadansu gonaki na dabino yana rike da sanda wanda aka yi shi daga reshen dabino yana dogara shi sai ya wuce da wata jama'a ta yahudawa sai tsakanin su yahudawa suka ce ga wani nan ya zo ku tambaye shi mana wani abu suka ce kar ku tambaye shi ya zo ku da abin da zai bata muku rai suka ce a'a mu dai za mu tambaye shi akan abuwa rai to suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shuru sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wahayi ake masa bayan ya yi shuru ɗan lokaci ƙanƙani sai ya kare inda an sa su a cikin wani wanda yake da ruhi za su yi aiki amma shi da yake ba shi da ruhi ba su yi aiki ba to ba a san hakikarsa ba ya za ka san hakikar Allah to shi ne Allah ya bar ma kansa wannan sani yanzu kwanan nan shekara biyu da suka wuce wani waɗansu malamai ilimin kimiyya na Australia wani mai shi Griffith yake cewar da shi da waɗansu da wannan America da wannan ba abinda ba ba kuma na ilimi shi ya fi yawa bisa abinda aka ba duk abin nan da ake yi na ilimin ɗan adam ilimin da aka ba shi wanda aka saukar na wahayi da wanda yake tisabinsa ya turo wurinsa da bincikensa sanansa da gogayyarsa yau da kullum ɗinsa abinda ya kiyaye ya rubuta na tarihinsa dukkan wannan ilimi daga cikin ilimi ba abu ne wanda yake aka ba ku ba daga cikin jinsin al'ilmi al'ilmi jinsin ilimi wanda yake shi da duk abin da yake min sha'ani daga sha'aninsa a san shi abin da yake za a san shi ko abin da aka ba ku na wanda kuka sani ɗin ɗan kaɗan ne kamar yadda ya zo ne a hadisin annabi Musa cewa da annabi Musa ya haɗu da alƙabir suna tafiya a cikin teku a cikin kwale-kwale sai tsuntsu ya zo ya tsaya a gafar kwale-kwalen sannan ya sunkuya ya yi kwarton ruwa ɗan kaɗan da bakinsa kwarton ruwa guda ɗaya sannan ya tashi ya sai alƙabir bayan ya gaya ma annabi Musa irin abubuwan ban mamaki na ilimi wanda annabi Musa bai sani ba ko an ayati alladhi ne ta tabbaru na fil ardi bidayna Allah ya ce zan kawar da ayoyina daga waɗanda suke girman kai a bayan kasa ba tare da gaskiya ba to babban aikin masu ilimi kenan girman kai kuma in kana jin irin maganganun scientist da suke faɗa in azumsu wato in suna cika bakinsu har sun kai ana bauta musu yanzu akwai mutanen da suke bauta musu ilimi Hawkins wannan wanda ya mutu kwata watannin baya wannan shayayyen akwai masu bauta musu saboda suna ganin kwakwalwarsa da fahimtarsa ta kai cewar shi wato ya san komai ba abin da zai jahilta to wannan yana daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki yake nuna wa ɗan adam don ya ɗan sa masa tawali ka san cewa abin da ba ka sani ba domin ruhi abin da yake haƙiƙa ba wanda zai inkara sa ba wanda zai inkara sa domin shi ne bambanci da rayuwa da mutuwa ba wanda ya san haƙiƙaninsa sai Allah abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a ƙa'id nasa wanda daga cikin haƙa'iƙin da suka bayyana na ruhi ya nuna mana cewa shi ruhi dangane da alaƙarsa da ɗan adam yana da hali guda biyar kuma kowace alaƙa ce ta daban alaƙa farko ita ce alaƙar rai da jikin ɗan adam yayin da yake cikin mahaifiyarsa da aka hukun aka hura masa rai bayan ya yi kwana 120 a turo mala'ika ya hura masa rai idan aka hura masa rai yana da rayuwa shi yasa waɗansu daga cikin malamai suke cewa idan mutum ya mutu idan aka yi farin ciki bayan an hura rai za a yi ma abin da aka samu sallah saboda sun da an hura masa rai ya samu alaƙa tsakaninsa da ciki duk da yake saɓanin mazhabar malik mazhabar malik sai idan yaro ya yi kuka sannan za a yi masa sallah domin shi ne ya zamanto ya shigo cikin rayuwa amma kafin wannan wata rayuwa ce daban ba rayuwar duniya ba rayuwa a cikin mahaifiyarsa kaga rayuwa ce wanda yake yaron
wani lokaci in aka yi idan in aka yi tsawa yaro a cikin mahaifiyarsa zai ga yamusu ko ba haka ba idan aka yi wani ihu sai ya mutu wato kenan yana ji yana da kisashi amma wani irin ji da wani irin hali wanda yake daban da yayin da yake cikin rayuwa a nan duniya domin ba shi da ikon tasarrufi a kan kansa wannan hali na farko kenan kaga alaƙa ce ta ruhi yana da rai kuma da jikinsa hali na biyu shine yayin da aka haife shi ya zo nan duniya alaƙar ruhi da jikinsa ta alaƙa ce ta rayuwar duniya wanda yake yana da fahimta yana da iko yana da tunani yana da idraki zai iya fuskantar jin daɗi da farin ciki zai yi kuka zai yi yana da nufi nasa yana da kudura tasa duk wannan a cikin wannan rayuwar duniya da alaƙa ce ta rai tare da jikin mutum alaƙa ta uku alaƙar rai tare da jikin mutum yayin da yake bacci domin yayin da mutum yake bacci ransa rabuwa yake da shi amma ba rabuwa ce ta dindindin ba ya rabu da jikin kamar yadda Allah ta'ala yake cewa Allahu bi tawaffal anfusahi da mautiha wallati lam tamut fi manamiha Allah yana daukewar rayuka yayin mutuwarta yana rike su da kuma waɗanda rayukan da ba su mutu ba a cikin baccinsu Allah yana ɗauke ransu wa yusiku allati qada alayha al-maut wa yuhyilu al-ukhra ila ajalin musamma wanda Allah ya hukunta mutuwa a kansu sai Allah ya rike su ba za su dawo sauran kuma wanda Allah ya riga cewa ba su mutu ba sai ya sake su su dawo da jiki ila ajalin musamma zuwa ga ajali a kuma to wannan ka garbuwa ce ba ta dindindin ba rai ya rabu da ciki amma kuma akwai alaka cewar jikin yana da rai da yadda bai riga ya mutu ba zai yi numfashi kuma idan rai yana jin daɗi zai iya bayyana a ciki don wani za ka ga yana bacci yana mafarki ya ga an kai shi wani wata fada mala an yi wajiba musamman yana azumi ga abinci an kawo sai ga yana tadda harshe yana bacci ba har yana tadda harshe kaga ransa ne yake jin wannan daɗin tunda ba abinci ne a gabansa ba sai san farawo al-bara ibn azib yana cikin ibn manda ibn manda ya rubuta littafi akan ar-ruhu wan-nafs kamar yadda ibn qayyim ya rubuta daga baya kafin shi a ruwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mutuwar mumini da mutuwar kafiri da munafiki yace dangane da mumini idan aka dauke ransa za a sanya shi a cikin wato a cikin kaluf wato likabin da aka kawo shi daga cikin aljanna sannan zai tafi yana kanshi a dauka shi zuwa ga aljanna a zuwa ga sama idan ya je sama a nemi abu ne sai a ce wane ne sai a ce wane ne a ambace shi da sunansa da mafi kyawun sunan da ake kiransa a bayan ƙasa a ce wane ɗan wane kun ga shi aka ce cikin ku yana da ran shi ne shi hakikata sannan aka je ba za a wuce da jama'a ta mala'iku ba sai sun ce maraba da wannan rai mai tsarki kin rayu a cikin jiki mai tsarki sannan har sai an kai a ɗaukaka shi ya zuwa ga Allah jalla wa'ala sai Allah ya ce a rubuta littafin bawansa a cikin al-illiyin al-illiyin wato jama'ar bayi maɗaukaka to sannan sai Allah ya ce a dawo da shi ƙasa domin a ciki ya halice su a ciki daga ƙasa ya min haka labanahu wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra to sai a dawo da shi cikin jikinsa a kabari idan aka dawo da shi ran cikin jikinsa wannan dawo da shi da ake cikin jikinsa ba irin yadda rai yake a nan duniya ba ne ne da kana buƙatar ka yi numfashi kana buƙatar ka ji sanyi da sauransu amma kuma za ka ji yiwa za ka ci azara sai mala'iku su zaunar da mutum su yi masa tambaya wanda yake cikin ni'ima a yi masa shimfiɗa daga aljanna a yambata masa kabarinsa a haskaka masa kabarinsa
iskar aljanna da nadi da ne da ni'imar ta karin zuwa masa zai rubuta a wannan hali wanda kuma yake aka san haka shi ma za a dawo da ransa zai azabtu a cikin wannan hali saboda haka azabar garai din ne da cikin kuma a wannan rayuwa ta barza mutane mataki mataki akwai waɗanda suke can a cikin alal iliyin su ne annabawa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce da annabawa annabi adam da annabi yahya da annabi isa da annabi harun da annabi yusuf da annabi musa da annabi ibrahim yaga annabi ibrahim yana jingine da baitul ma'mur yace ba wani ba cikin yayansa ba bai kama da shi kamar sa sallallahu alaihi wasallam kuma tare da cewa yaga annabi musa a sama ta shida nan a bayan kasa da ya wuce ta kabarin sa ya gan shi a kabarin sa yana tsaye yana sallah kuma da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana can a alaqilliyin ransa yana da sila da jikinsa yanda idan mutum ya zo kabarinsa ya yi masa sallama Allah zai dawo masa da ransa ya yi masa ya ce wa da ɗan wani ya yi masa sallama mai ku su gaya masa ya yi masa amsar sallama to wannan sila tsakanin ruhi da jiki daga cikin alamarin ubangiji yanzu kun ga ana cewa mala'ika jibril lokaci ɗaya zai sauko daga al'arshi daga sama ta bakwai sauko zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ka'idar physics jiki abinda zai yi tafiyar da ta komai sauri ita ce haske abu ba zai iya kun tafiyar sauran haske ba sai ya zama to a bisa ka'idar physics nauyinsa ba shi da adadi infinity wato ma'ana ba zai yi ba amma muna a alamin mata ne a alamin ruwa kuwa wannan bin abin wannan duk ka'idar su gravity su small and big nuclear forces a cikin material world ne da kake duniyar rai a ruwa wata duniya ce da ban wanda kuma ya kada wasan ta saboda haka mata a cikin rayuwar barza muka dawo wannan rayuwa ta hudu waɗansu suna can fita alal iliyi waɗansu suna cikin aljanna kamar rayukan shuhada waɗansu daga cikin shuhada ɗin ba su shiga aljanna ba suna koma aljanna saboda ba shi ya rike su tare da cewa shuhada da godiya gare shi da sanin Allah da ambatonsa da ibadarsa to wannan yana tare da al'iliyi shi ne Allah ta'ala yake cewa wa man yuti illaha wa rasula fa ulai ka ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min nabiyyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulai ka rafiqa ko wanda yayi Allah da manzansa to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su daga annabawa da siddiqai da shuhada da salihai madalla da waɗannan akan abokan zama dudu rayuwar ka ba in ka yi rayuwa mai yawa shekara 70 80 da yawa dari amma ka duba tsawon rayuwar da za a yi a barza kafin tashin alkiya tsawon rayuwar wanda ya bi Allah da manzansa to yana tare da wannan almalakul a'la shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam karshen abin da ya rinka cewa Allahumma fir rafiqil a'la saboda haka ya wanda koyar rayuwarsa gaba ki dai tana da alaka da nan duniyar ne da shaholi ta jin dadin ta ruhin sa yana yana nan kasa yana wajen mutanen kasa mutanen goron kasa ba zai dauka kai ba ya zuwa ga can alƙiyi to wannan albarkacin alƙur'ani da suna da mutum san wannan to hali alaka ta biyar ita ce ta ƙarshe wanda ta fi ce ta fi kamala alaƙar rai da jiki ranar hisabi wanda Allah zai ce ma rayuka kowane rai ya je ya shiga cikin jikinsa inda aka binne shi daga nan kabarinsa zai fito kamar yadda ƙwaya take fitowa jikin mu haka duk zai fito ranar alkiyama to wannan sila tsakanin rai da jiki ita ce sila wadda take ta dindindin babu mutuwa bayan babu bacci babu bukata ga wanda ya samu rayuwa ta kamala wanda kuma ya samu rayuwa ta kamala ba ba mutuwa ba ni'ima amma kuma ana cikin hali la yamutu fiha wa la ba zai rayu ba zai rayu ba zai mutuwa wannan waɗannan maratikun su suka gyara su ibn al-qayyim ya bayyana a cikin littafin sa da sa'abu ko ba za su yi sifan abin da littafi ya abin da al-qur'ani da sunna suka nuna mana abin da yake da fa'ida a gare mu dangane da abubuwa
shine musamman ina maraki da kuma a cikin martabar da muke mu kokarin mu kiyaye ta abinda zai sanya mu kuma mutu ran mu zai zama tofi ilmi Allah ta'ala ya kalla inna kitaba al-abrar fi ilmi wa ma adraka ma ilmi kitabun marqum ya shabul mutawwa inna al-abrar fi ilmi Allah ya sama ciki amin wadansu kuma Allah ya kalla inna kitaba al-fujjar la fi sijji wa ma adraka ma sijji wadansu rayukan nasu a nan duniyar a rayuwar barza suna cikin tambayu ne an san tambayu inda ake yin da ake gurasa to akwai tambayu wanda ba gurasa ake da mutane ake konawa da su ne mazanata maza da mata a cikin nan suke ran nasu a nan za a kai shi a cikin nan za a rika azabtar da shi jikinsa da yake cikin kabari zai rika jin wannan azaba tamkari a cikin tambayu amma ran nasa shi aka ɗauka aka kai na wajen saboda haka halin da ranmu yake ciki shi ya kamata mu duba me za mu tsarkake shi kada aflaha man zakaha to shi rai shi ne wanda yake zamantowa nafsu idan ya haɗu tare da ciki kuma ko dai ya zamanto a annasu lawama rai mai yawan zarki mai yawan zarki yana zargin kansa ya yi saƙo yana tuba ko kuma rai wanda yake al'amaratu bisu wanda take ta zama tokawar shekan sai dai ta rinka umarnin mutum da saba ma Allah ko kuma ta zama turai wanda take annasu mutumanina wanda ake ce mata irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati Allah ya saba ci rai wanda take ta cikin su a cikin da'a Allah wanda za a ce ya wannan rai wanda take su a cikin da'a Allah wato take da imani saboda ta nufi a cikin ambaton Allah ko ma ya zuwa da ubangiji kina mai yarda da abin da zai baki kuma ana yarda da ki shiga cikin bayina ki shiga cikin aljanna to idan ruhi ya haɗu da dan adam a nan to shi zai zama to nafs wanda nafs din tana akwai tana da hali uku kuma tana da jinsi uku rai guda ɗaya zai iya samun halin wato nafsul amara zai iya samun halin nafsul lawama mai yawan umarni ran tana masa umarni da saƙo kuma yana saƙon yanzu yana zargin kansa kuma za ta iya zama cewa nafsul mutmainna ce ta rufe a cikin saƙon Allah a cikin bin Allah shi ne wanda yake ya yi yaƙi da ransa ya hana ransa saƙo har ya zama cewa ya samu istiqama a kan kafa to wannan shi ne wanda ya samu annafsul mutmainna wani zai iya samun nafsul mutmainna sannan kuma rauni ya same shi ya dawo ya koma halin ransa ya koma halin nafsul lawwam mai zargin shi ne mai saƙo yana tuba al'amara su su kuwa wanda yake kullum cikin saƙon Allah ya Allah ya kiyaye shi to abubuwan da Allah ya ɗauki sarki ya sanya a cikin halittarsa na ayoyi suna daga ciki akwai sha'anin rai wanda wanda ya isa ya zama mana aya akan al'amarin wato Allah jalla wa ala kamar yadda mun san rai ba ta hakikanin sa bayan mun shaida da cewa yana nan ba yadda za mu san hakikanin sifofin Allah jalla wa ala na to fa Allah ko cikin sarki ya ambaci wannan wato muhawara da su a Quraysh da kuma ahlul kitab da suke wannan tambaya domin ya nuna cewar Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wannan al'umma ilimi amma ilimin da Allah ya bayar ga dukkan jinsin bani adam kaɗai ne kuma al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna cikin wani Allah ya sauki ya bi bisa baka san baka sani ba shi ne jahilcin sayan sun ɗauka sun sani ba su sani ba kuma ba za su taɓa sani ba amma ka gaya maka haddinka cewa nan ba za ka san shi ba kar ka wahalar kanka saboda haka a nan kun ga musulmi suka zama to da albarkacin alƙur'ani sun fi malaman falsafa sun fi malaman sauran addinai da suke ba ma kansu cewa sun sani domin su yahud
yayin da aka gaya musu wannan aya sai suka ce yanzu suka zo a wata riwaya sai suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce yanzu mu da kai kake karanta mana a cikin at-taura cewa an ba mu at-taura wanda yake a cikin sa fihi tafsilun li kulli shay wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in rahmatan wa tafsila li kulli shay'in faqul hadhi quwwatun wa amrun wa wada'a qulubi ahsaniha kace a taura akwai bayani na komai akwai bayani na komai sannan kuma kace ba za mu cikin ilimi ba sai kada duk da an ba mu bayanin komai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwari an ba ku abin da da kun yi aiki da shi da kun samu rahmar Allah kun tsira da kanka sai amma abin da aka ba ku na ilimi kadan ne sai Allah ya ce man sai Allah kuma ya saukar da annabi sallallahu alaihi wasallam ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يرده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم دا أشياء أقول لك بيان كسا نكشيوي الكلمة بالمسؤولية كما تيكو دابا كيدي تولى سنة أتارة تيكو دا بوكي تمسا جزء من سوء تولى ونبغي كاربي من الله وسوزو لجمع كي يكسا cewa duk da abin da aka ba su suna da taura amma ba amma a cikin ilimi kadan aka ba su to al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai aka ba su wannan ilimi domin farko matakin ilimi shine an nuna maka tawali an nuna maka baka sani ba sai Allah ya sa ka karɓa mali duk wanda yake ganin kai cewa shi ya sani domin shi ne babban jahili amma bugayar ilimi ka ce a wa koko kulli bi ilmin alim kuma ka ce Allahu a'lam ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا Allah ya ce wala in shi'na wallahi idan muka so lanazhaban nabil ladhi auhayna ilayhi sai mu tafiyar da abin da muka yi wahayin sa zuwa gare ka wato shine alqur'ani idan mun tuni shabe shi daga cikin kirata kirata mun shabe shi daga cikin alqur'ani masahi da zaman zuwa abuda ba za ka ga komai ba wa Allah ya rantsa cewa in yaso sai ya haka kuma la tajidu laka bihi alina wa sannan ba za ka samu kafili mai namuni gare ka a kanmu ba da dawo da alƙur'ani idan muka yi haka ba za ka samu wani wanda zai maka haka ba domin abin da muka baka falala ce to da mun ɗauke wannan ilimin aka wayi gari ba a san shi ba ba za ka samu wani ba wanda zai zama to alwakil bi ma'ana alkafil wanda zai ce to ga ni zan bi kirji Allah ne ya kawar da shi ya tafi da shi domin zan dawo da shi ba za ka samu illa rahmatan min rabbik sai dai rahama daga ubangiji ta hukunta ta haka wata ta inna fadlahu kana alayka kabira lalle falalar Allah ta kasance ne girma ce a gare ka ya rasulullahi yadda ratayar rahmar Allah daga gare ka saboda falla da Allah ya maka yasa Allah ba zai maka wato tana cikin mashi'ar Allah ma'ana tana cikin kudrar Allah idan Allah ya so zai amma ba wani abu ne ya hana Allah ya saka ba sai cewa rahama ta riga ya riga ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam rahama wanda take rahama da saboda falala da ya masa mai girma da haka ba ta ba amma a cikin wannan an nuna masa mujibi ne godiya ga Allah ya godiya ga Allah da Allah ya ba shi wannan ilimi kuma ya rike shi ya kiyaye shi cewa ba zai tafi shi ba kuma a cikin sa akwai bishara cewa alqur'ani nan Allah zai kare shi ba zai dauke shi ba ba zai raba shi da al'ummarsa ba har sai lokacin da al'amarinsa ya zo lokacin da sa'ar alkiyama ta zo lokacin da ina layin kwakwa na kusan imamu ha lafi kun amurin min kwallo a kasa zafi imani a kaiwa lokacin da Allah zai ɗauki alƙur'ani a lokacin nan koda an yi imani imani da zai amfani ba lokaci amma alƙur'ani yana nan har lokacin da rana za ta fito ta yamma manya-manyan ayoyi su tabbata to shi ne dukkan makarantun alƙur'ani sai wayi gani da sai shi a cikin littattafai ya zama to ba a shi Allah zai ɗauke shi kuma ne da ya saukar da shi to Allah ya ce yana da ikon ya yi haka a koyaushe ya so
kuma in yi haka babu mai dawo shi to kaga wannan yana daga cikin abin da zai wajabta tawalu na ilimi cewa shi ilimi bai wace daga Allah kuma kamar yadda Allah ya baka shi Allah zai iya dauke shi kuma idan Allah ya baka ilimi daga gare ka babu mai iya dawo maka shi to haka ne ya kamata mutum ya yi in ya ji wannan sai dai godiyar Allah Allah ya baka ne yi tawalu ya san cewa ba iyawarsa bane ba ƙarfinsa bane kai ne kafi kamar yadda kafiri yake faɗa inna ma utitu ala ilmin ni an ba ni wannan ne saboda wani ilimi daga gare ni da nake da shi ko kuma idan annabawa sun zo farihu bima indahum min al-ilm ni alfahari da abin da suke da shi ne ilimi ya zama to kan cewar wani ya zama to musu shamaki da barin ganin ayoyin Allah bal mutum ya gode ma Allah bal nan kira kuma in ya ji ƙarin abin da Allah ya ce illa rahmatan min rabbik wannan illa din da ma'ana istithna al-muqaddar ay lakin rahmatan min indah lakin rahmatan min rabbik sai dai wata rahama mai girma daga ubangiji ta ita ce rahama da ta dace da makamin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka yi mata tanqiri ay rahama wadda ta dace da makamin ka wadda wannan rahama dalilin ta shine fadala da Allah inna fadlahu kana alayka kabira lalle fadlar Allah a gare ka ta kasance mai girma an kawo ka da nan wajen ya ce kun fil azal cincin tana nan kuma ba za ta kushe ba balar Allah ke nan ga wannan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu da cikin wannan balla imani da shi da sauta sallallahu alaihi wasallam ka umuri bi insha Allah akwai sanarwa